saboda haka nake an muku sosai saboda yanzu akwai abin da zan muku kuka sake babu wanda zai ƙara haɗuwa gaskiya ne ma isa ku bi na an assalamu alaikum assalam Allah ya gafarta malam amin Allah hawo daga sama hawo daga sama me ke tafi da kai ya malam ina son a bani maganin sabani ko ni ne to shi fa maganin sabani din na bayar ba wa kai ni da amma maganin sabanin da baya karewa shi nake so na ba karewa shi nake so ya malam to yanzu ka sake yanzu nan wannan ruwan allume ma zan sai kawo shi tunda kana son shi ko kace ko to shikenan ka maganin nan zan baka amma kwana 3 zan baka zaka dinga yin shi ba zai taba kariya ba ko ka jefar da shi kuma za ka wuce hanya kace ban ga maka ba kamar wai ya malam wace kalar kauce hanya zan yi yanzu zaka daina yin sallar asuba da ta asar ni in kace ma duka inda ne ni da yan samu wannan abin da nake so duka ma nan biyu zaka daina yin su insha Allah ya malam zan kiyaye wannan lazimi ka ba mu abin sadaka ko abin sadaka da ake ba kawo to dalibai darba shi an ji wanki shi da an ji wanki malam ina ga wannan ai bai da hankali ai ya samu tattaban kwakwalwa ma wannan maukaci ne wallahi bai da hankali ke tunanin kamar na san shi nan gidan buredin huru kuma dai menene ai gashin da mun bashi wakila hadan wallahi ina ya kiran ce kwana biyu dan neman mun nan ma bakwai kai da nake ta neman ka ido da fe nake ta neman ka na za ka yi kallahi ban ganka ba ya ai ina ne in je kana nema na nan zaka same wai ina nan kwangilan nan ta alajin nan ta alaji dan dukku ina ka gane shi yau za a yi ta kwangilan miliyan 100 nan yau za a yi ta kutumar uba to yau kwana 3 da gama ta kujerar ka karshe ma wali aka bawa shi ya ci kujerar ka kaga nan 100 ta ce yanzu ma nan ni da ka ganni ma a Najeriya na samu 100 me zai zama da ni ga wani kai me yasa ka ki sai da nace maka kar ka tafi yawo me ne yadda wannan abin ke abin ka rike ka ita kanka ni na wuce abokina na wuce kurum ni fa kwana biyun nan fa ina fama da ibtila'i fa kala fa amma ba da kuma zan yi hakuri da wani garu ba da gane da ne kudi ai sai na sai unguwan nan gaba ki daya assalamu alaikum Allah ya mun da abata wai zama ba ta da kai ba me kenan aikin da kowa cike da kai da su a jasa su yawo ne yanzu aka fi a satai su ko tafiya suna Abuja yanzu sun daga sun abata zaman munafurci muke da kai an da me ka hawo ka an kira yawo ka waya ta tana an kira ka wai ka bata shiga to gidan baya shigo gidan ku daga an zo a ce yanzu ka fita a nemi ka rasa har majalisar mai gari mun je inda kuke zuwa shan shayi baka inna lillahi wa inna ilaihi amma da ka kashe ni ka cuce babu ka cuce ni kai ka cuce kanka me kanka ne ni mu tafi yanzu ma bari in je sauri nake zan je wani zan muku giya can wajen inna lillahi ina tunanin ba baki ba ga mun fa tun ce da aka ce kar in karɓo maganin nan amma na kunnan uwar shegu na ce ni sai na zama mai saɓani ashe haka ake ji a saɓanin nan ba za ka gani daga nan ba inda zan yi sai wajen malamin nan don uwarsa sai ya gorore wannan abin da ya mun shi ko za mu tashi za a sake sabon yakin duniya wallahi sai ya kare maganin nan ba za ka gani wajen shi gabaki da karatun ma an fasa ba za a yi ba Allah ka ce malam ya mutu assalamu alaikum Allah ya gafarta jiyan nan da gudun malam wallahi ya mun da shi malam na Allah ji ji kan shi Allah na ji mutuwa ne Allah ji kan shi ma ka dai wallahi ya koni ko malam ya rantsa da girman Allah ya koni ko malam ashe malamin da matuci ne da malam ka dalai na malam dan malam da zo ina malam ki tallaba ku ne ki ya mutu